Ya Allah da ka kyauta ya bai dubban san wani mai tasabba. Barka da zuwa konsari. Kuliya man ta sabu alƙali konsari mai shirya mutane daidai. A shirya mutane daidai. A shirya mutane daidai, konsari gyara mutane daidai. Sale barka kyauta Habibu na gode. Wasa ta wuce sai karba. Ka faɗa min yahi. Shekarau na gode ana sa a gama laulami. Ko da gane ya saba ɗan sarki bai zan ɗai da talaka ne ba. To. Sai labarika kyauta. Na gode mata'ala mai sama babban sarki, na gode marikon sojoji tun da na samu matsayina, in na samu matsayina ko da annan ya tsaya matsayi ne, ban je ma maroƙa komi ko gune mini wauta ya yi. Ya jabbaro macecin bayu Allah nan da ka jin fata na shi ji roƙon da ni kai mai kullum. Allah mai kyauta ka dada mai kuɗi marewaci a hana mai komi. Ya ana harakokin kuɗi wanda bai da kwabo sai kallo, sai labarka kyauta hamani Salihu ize na gode. Sai labarka kyauta hamani Salihu ize na gode da kyauta. Zama zuci ga marabi ya hiwa na ga hannuna. Yanzu hamani kira na yi na aza ko wani laihini da zuwa na da mika mini kyautar kuɗi, kamar ajiya na bayar. Hamani Salihu eza Allah shi gwada maka manzon Allah tun baka sha wahala ko ɗai ba. Tahiya ta sanara ya yi daɗi. Tahiya ta sanara ya yi daɗi. Yalla jika huka biyar da rabi ni samu. Kuɗi ban iya lisahi ba, ban san uku ba, ban san biyu ba, sai wa'in mutum da zumu ne ni. Jama'a ‘yan kallo ko haɗe a ce an na kire Allah, na kire ta'ala mai niyya dabbaru, mai gaman makyauta Allah ko kire ka bai taɓewa, yanzu ma haka komi ni biɗa ina samu ne. Na kire maganin maza ɗan zambu. Na karo mai doguwa 130 kowace tattaho jini ta karoko. Kaji kiɗin da Abdu ya sani. Kaji kiɗin da Abdu ya sani jika 15 yabba ni. Jikan sanda ya biya bashi na, wata ala ya waragi umfani. Kamar mutane na ba sarki bai zama kamar fadawa. Na roƙi Aliku sarki tabara mai gyarawa, Allah ka kaɓe mu na ƙaddara, kaɓe mu na tsotson dare da rana tare. Yalla ina wani wawa masa kuna ma wandu, sai ka tura hannu kogo ko kwarauta gobe. Itatuwa na sarkin yamma.
Allah ya kai mu birnin Tawa inda ba a rabawa. Dakata sagalo maya wata ni ko maya arna. Kira guda kam na malaya kula kurbe to bisa tan yace ne rabon shi. A gaishe ka gaishe na gaishe wanda zo gona. Ka san gabar da misa bar zaki kunna shakare amalin kuwa. Lubaki ka san ya bungu bungu sal kamaraki. Yaro ka bank shi doka. Kurbe kare bi shiran gatsuwa. Dikazalika mugun doki. Gaza ga buga za baya. Sagale kwal mai hawa ga doki. Wada ka abu doki mutuwa. Lubaki ne allin gilin gidan dorowa. Kaza mai jaga tsoron shirwa. Na gira ba tsoron mayya. Sagale na ce kana na ce yaro. Na ta gaban tura bara sai ban gijin bara ta yi kai ne amma jiwa na dai bai garin kadara da bila'i gabi da bacin rana sai ce gabin sare wakarka ta duwan da musulmin Allah wannan gana shi ka shakka daga lokacin ga kon kuɗe mata fata ni kwal ko kuɗe ma kato ko da wace ko da mi inda mutum guda bai imin kala ƙarfi bisa ƙari daga lokacin hatta iro ƙarina shekara bani da waduwa sai mutuwa sai karan gado sun kalle ina abin da aka rawa an ka wadi a ga mai kada a hana maza zo gida kai labari a kula karam sai goga sai ro ka ta ja ba daga ta ba ta da isa kwace zuwa shi ga hanya mu ka zuwa ba mu so ba su zuwa daga mayan wata sakirin ka ba ka sara sai ban kuma ko ka ta gira misalin kore ba ku tambaya wa ga bida ba ku tambaya hori amana gisa amana Musa dan tuila bundi kura yaro ta ba ku tashi da wari daga ga marwaru mu uku maganin dan gwalma a jiya sarkin bambai amma su sarkin bambai Allah ban gaji kar tabbata mishi girma kan sagalo ba mu kai sarki kaya gaskiya ta kullum kaje mu kai mishi wata a'udhu billahi minal faqari minan nari wa ya billahi so dai haso goma kashi bam sai na dada godiya ga mai sama sarakin baiwa Allah mai cika alkawalin bayu ne Allah mai ceton kare ga bakin kura, mai ba da ai kokowa da kusu, ba hau gole ba a falu, goma a sha gatarin kuregi. Allah mai zamani zumun Ibrahim, kusu ba kara daɗin kalo da annahili, kusu dan Muhammad Sagalo. Gudana. Ali daban na. Kwana da na shahali. Je kanna da kusu. Kusu mai makato bugun ashana kun yaushe. Banza babban waya da damce yanka gama kusu ya hikari. Zagawa ganin maza aka yi ba ɗaya ne ba, tunda na ga taro ya taro ga jama'a. Sala barka kyauta mai samari godiya ni ka ƙarawa, a ci saura da lahiya al'umfana. Na gode ma Alhaji Musa, sai godiya ni kai maka ɗan iko. Ɗan garba godiya al'umfana. Zuwa muka yi ba fashi ba, inda zamani muka wasa ko. Taro ga jama'a ta taru.
bala ɗan sani. Alakawa dutsen tsakar ruwa kan tuji kan zainu kan duko tsakar ruwa kan yi wata. Mahobaran bala ɗan sani. Na ga ‘yan kokowa kusa majiki toka, har yanzu kokowa ba ta ƙare ba. Da sauran zomo kama a ‘Yan kokowa kusa majiki toka, har yanzu kokowa ba ta ƙare ba. Sunan maza gudana ɗan kaka, amma halin maza ba ɗaya ne ba. Allah dai shi ce ciyar ga mayansu. Kura karen gida na shakka ta buzu ba azabi ne shi kawa tsoro. Zuwa ni kai ban fasa ba, don haka inda zanimi ni kawa sako. In mai gobe in tabaraka yara da yuka cikin kube aka maida ta. In dai mai gobe in tabaraka ya yarda, suka kuhancira aka maida ta. Nauyi sarkasa ɗan kaka yaro cika ubanka shi ka mama. Jikan Zainu, mai sama zaune da jikan Zainu. Je kan mai bare ba hana maka kai ba, ɗan maro ɗan ikau, ɗan kaka ba hana maka kai ba don Allah ga ka koma irin wanga. In dai kana haka ɗan ikau, bana sai ka kashe mutum muka kuma. Allah dai. Kan tubaran bala ɗan sani. Kan tubaran Muhammad ɗan auta. Kan tubaran jitau mai taushewa, na mushe ɗan da na sai taro. Yaro